Hüseyin Nuri. Ubangijin da yayi rabi'atul adawiya hayratu tama rabbana ka taimaka min sanya bi annabu da girmamawa wa musa ka tallabata wadanni wadan isa da ke zaman aman sanya bani duka kan duniya da lahira taimaka ka bani dama ya sarkin sarakuna buwayi Kamila ruku ta kalla ina nufin zanyawan wasu Ubangiji ka taimaka min karabari na tunduma gulayi Sake gyara lamurana ita yaban shugaban ma'aika Rabbana da dusalati maras iyaka ga annabinka Ambalu Quraysh din nan wanda ya san haƙiƙanin sabaka Na nufin nafsin zakiya jagora na dukkanin ma'aika Bajimin gidan Abdul Mudallab mai matsayin da babu mai irin sa Muhammad Ya ɗan gidan ma'aiki duk fito ku zo ku mummarawa Masu jin sahabbai ba za su kare da lafiya ba Wallahi awliya wallahi ba zan bar su in wuce ba Kamar Shehu Jiya Tijjani da mai barewa Shehu Mutijjani Ahmad Da Shehu Ibrahim ba zan daina maka jinjina ba Masu da'awar ma'aiki sak wallahi ba musu muke ba Allah saba da kunku shakbar hama ake yi wa hasada Dan gidan nan kunku kenan akwai matsala ku da shugaban mu Muhammad Assalatu wassalamu alayka mujin Khadijatul Kubra Assalatu wassalamu alayka mujin Aisha Umayya Assalatu wassalamu alayka mujin Sayyida Juwayra Sidi sallama muke ma amsa ko wazanci wasi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da duniya da lahira ya shugaban alenta dan Allah alimun maraba irin abin da kawa Hassanu ba za ya yi min yawa ba laifuka ranar nan ya tuba ba zan kuma ba sidi tuba da ke karɓi ya banda na yi ma biyayye amin ya sayyidul fujuri kai ne duniya da lahira ta a duniya ya banda da ke yi maka ne ya daga daraja ta mataran a kan cikin malamai mataran a cikin ma'azurta ga da ba da yin biyun ba sai karamcin ka shugaban mu Muhammad Kausara da zamzam ga mu gidan ka mun tawo mu sauka mai arziki maras yankewa mai damuna da kaka mai maburin taskar Allah babu mai mahiyaka ka haga mu mun ka zauna zaman da fa amma buja da bayan wuri kai aka bai komai to mu farin cikin mu kenan komai ilahuna ka mu farashin damuwar mu kenan shi to yana gare ka na san ba falgaba a ran hankalin mu sai da kwance kai ne duniya da lahira ta
sheda sadaka komai nai labu ni zo ka zaba da kuma babu canja manzan Allah kai kawai za mu zaba gama kai da zaba jiya da yau da gobe da ci mu zan koyi sannan babban mutum wai waye mai mukaniyarka yaushe wai za mu sadu sanyin ganka kallon ido na mutum ba mu san ya su da lai kuma duk da dai na sani manzan Allah na nan batare na kane mu ma'aikin Allah ba ku dai kun ka bari so da ke rasul Allah yanzu zo ka samun turare mana ka da ban halin ka mai kamshin da ya wuce turare ya bari sannan mai kyautar jajayar rabu ma masu tsada ya rasul Allah bukata ta kawai ni ka yarda ni ma soyin ka ne duniya da lahira dusu shaida babu buri a kura wanda ya zarce yin samu san kan Muhammadu duniya na ta nema na dadi shugaba ga mugunta kida so wanda duniyarkanmu a ransa sai a tunaka ana sufanta mu kullum a masu san ka sarkin ma'aika ya ma'aiki ka yarda mu tashi na kararar kiyama ka roƙi Allah ya saka wa mu lokaci na da bege kamar wannan kudirin mashi yankin gari babu wai zuciyata a bar maka annabin sakna bar zage-zage ya nabiyul a'azam kai mana haka dan shehu barhama assalam almajirin nan kuma sahali mata dunga shi ya rubuta husain sadiu dil masoyi biyayyan malda kai wa allah kai yarda in zo in ziyarce ka ban zuwa wani Shin nasarati kun kama ki cikar kyan halittu na labo manzan Allah ladan sane mun kayan na sani shugaba domin ka ake biyayen buƙatu alini har sabai habaci lana da shehu tijaniya Channel